To ma sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a karo na uku a cikin wannan shiri na kaddara ko ganganci, kuma abokanan aiki sannun ku da kokari. Kamar yadda aka sani za mu dora daga inda muka tsaya, Baby Nice ke tare da ku a madadin daukacin abokanan aiki da kuma masu sauraro, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a shirin da ya gabata mun ji lokacin da kika ce ya ce zai ƙara koma wannan gari saboda ya samu aiki wanda kika ce masa a nan Kano, in ma makaranta ce private zai iya samu, amma ya ce shi ya fi sanya koma wannan gari. Yaya aka yi? Masha Allah. So lokacin da ya ce zai koma wannan gari bayan mun dawo Kano kenan. Bayan mun dawo Kano sai ya zo gida sai ya ce wa iyayena a shi zai koma can. Kuma kin ba su labarin iyayenki wannan wahala da aka sha? Gaskiya ban gaya musu ba. Boyewa ne lokacin, saboda ni na san duk abin na gaya musu ba su hankalinsu ba zai kwanta ba. Kwata-kwata ban gaya musu ba. So da muka dawo sai ce za mu koma can. To lokacin ga yarinta ga kuma ina ga kaman mai mazance ne. Irin dai kina son sa dan. Da soyayya, tunda mun yi soyayya na gaya miki wajen shekarar mu ma 10 muna soyayya kafin mu aure. Kuma da kika da kin tarar da wannan kaya da ya dauka. Lokacin ai da yake kujera ba a gidan take ba. Biki gane. Ban gane ba, bai ma gaya min ba. To ragowar kayan sai ya kirawo wannan mai siya. Sai ya je kira aka sai da komai nawa. Lokacin kuma mun yi shirme, ni ban gaya musu ba, shi ma ya ki gaya wa iyayena. Tare muka sai da aka yi ciniki aka yi komai, duk iyayena ba su sani ba. Aka ta kwashe kayan gado da kushin da komai na siya da shogilas da meye, duk dai tarkace kawai muka bar kaya. Ya haɗa kaya ya zo sai ce to sai mu je gida mu faɗa. Sai muka tafi gida muka faɗa. Lokacin ba na mantawa mahaifiyata ma ba ta nan, ta je can biki gidan yayata wani gari. To sai ya zo lokacin sai ya yi na su biyu maza, sai ya ce musu za mu tafi za mu koma can gari. Lokacin aka ce ya zai yi haka, ai bai gaya, da ya san cewa zai kai ni wannan gari can da bai sa an yi wannan cikin wata 4 gaba ɗaya an kashe wannan kuɗi an min kayan ɗaki an zo an siya a sarance bai. Aka tambaye shi nawa ya siyar ya faɗa, suka ce bai kyauta ba. Ai da sai ya zo ya gaya musu, duk da an zama ɗaya kayana nashi ne, amma da sai ya zo ya gaya musu sai a san yadda a yi shawara. Amma kawai sai ya gaban kan shi ya ce to a yi haƙuri. Aka ce to ya wuce, ya ce wai zai je da kuɗin ya siya mu abu a can. Aka ce to ba a ƙi ba, amma dai ya kamata ko biyu ne a raba kuɗin a sai min wata kadara haka a nan. To sai aka raba kuɗin aka bashi wani abu, aka ce ga shi ma a yanzu yana da wannan a kaina duk ɗaya ne, amma dai za su ɗan ɗebi wani abu daga ciki a sai min wani abu. To lokacin aka sai min ɗan kunne da sarƙa. Gwagwa kuɗin kai aka bashi, sai aka ce masa to me zai hana ya bari mahaifiyata ba ta nan ta dawo. Sai ce wai ya riga ya sai tiket yayi me nan dai suka shiga ɗaki mazan nan suka dinga kuka. Gaskiya nan ba zan manta ba, ina kuka suna kuka. Haka muka zo mahaifiyar shi muka tafi tarka mu tasha muka tafi. To da muka tafi sai muka sauka a wannan shago na samari da aka bashi yake kwana a nan, ya je sauki na muka fara rayuwa a nan. So yana zuwa yana wannan teaching din a private. Lokacin ba na mantawa ko 7,000 ake bashi, 7,000 ana bashi. A nan muke ta rayuwa a nan wajen. Sai dai su wannan gidan da yake akwai mata haka kamar irin su da yake gidajensu akwai matar ruwa matar ɗani haka family house haka suke. To sai dai a kamun abinci haka ɗauki, sai sanda suka gama su kamun. To a hankali ɗayan matar sanda na zo na kai wata nawa gaskiya sai dai su kamun abincin da lokacin ba shi da ma kuɗi da zai siyo kayan abinci bare in fara girki. Wannan kuɗi lokacin bai ban ba gaskiya. Lokacin ca ya ce in muka sami gidan haya zai ɗan sai mini kushin da menene a jera a ciki. To sai ya samu aikin lokacin ana bashi 7,000. Sanda aka fara bashi na wata na farko ya ɗan adana wani. To a wata na biyu sai ce ya kamata ita ɗayan matar haka sai ta ce min gaskiya ya kamata in fara girki. Sai ta ɗauko tukunya haka ta bani da ɗan abubuwa haka dai plate, ta ce gashi in fara da irin charcoal haka na gawayi. To lokacin sai na ɗan dab da ɗakin da aka bamu wannan shagon
to lokacin sai nake dan girki a wajen. To da ya ga haka shi ma sai dan su siyo kaya haka na abinci kaɗan kaɗan nake girki da shi lokacin. So muna cikin haka a wata na biyu da aka bashi salarin shi ya dan haɗa sai dan ɗebo wani kuɗi daga cikin wannan kuɗin sai ya haɗa sai ya je kama haya. Lokacin na yi wata 2 a wannan shagon a haka sai je kama wani haya a wani gida haka. Lokacin gidan mata sun kai ina gani shi ta 6 a gidan wurin amfalo ne haka. Sai je kama nan muka je muka zauna. To da wannan yar ragowar kuɗi ya dai dan siyo dama already ya tafi da katifa tun wancan karan da na gaya miki. So aka sa katifa a ƙasa a nan falo kuma wannan kuɗi ya je ɗan inda ake sai da kaya na hannu ya dan siyo wata kujeru haka guda 2 ya saka da leda haka a ɗakin muka sa. To muna rayuwa a haka da yake tuni kuma sai ya dawo Kano kayan da ba ba sai ya tafi da su ragowar kayan kicin ɗina da zan girki da su. To a nan wata na 3 da yayi yana karɓar salari na fara girki normal a wajen. Muna zaune a nan muna rayuwa wata na wajen na shekara kusa shekara lokacin. So anan na samu ciki na zo lokacin ciki na ya tsufa haka na ce masa ya bani in zo gida in haihu. Ya ce a'a ba zai yi ba. To lokacin aka yi ne waya a gida da yake muna waya fine. Aka ce in yi haƙuri yanda ya ce in bi kawai babu komai. To lokacin hayayata da aka mana aure tare ita ta haihu da yake ba haihu da wuri lokacin ina ta cewa ya banni. Ya ce a'a ba zai banni ba akwai karamin ciki ana hanya me dai akwai wahala na haƙura. Aka ce in yi haƙuri aka yi waya a gida aka ce in yi haƙuri abin da ya ce in yi kawai. Na ce to. So lokacin da na haihu yayata da babata suka zo nan aka ga yanayin yadda nake ciki hankalinsu ya tashi suka ce to ba wani abu bane rayuwa ce da dai ba a wani gu suka ganni ba ga mata ma a gidan amma yanayin gun dai hankalinsu bai natsu ba sai suka ce bai zai hana tunda yarinya ce ni ya bari a zo gida a mun wanka in ya so ko wata 1 ne ko 40 haka ko ma kafin 40 ya so sai ya zo mu tafi ko ma ni in tafi. Lokacin da ya ki yadda daga baya kuma ya zo ya ce to shikenan sai muka taho tare da su. Da muka taho ta lokacin ba wani suna ma irin ba wani komai tun da nan ba ma kowa ba wanda na sani daga shi sai ni. So muka taho Kano a nan na zo na yi 40 bayan ne ban ma kai 40 ba lokacin aka ce yayan mu suka ce bai kamata ba in koma kawai. Lokacin yana ta waya yana cewa in koma. To sai ya ce to a bari zai zo in ya zo sai mu tafi tare tun da lokacin ga yarinya a hannu. Sai ya ce to da ya zo sai muka tafi. Da muka koma nan dai muka ci gaba da rayuwa a hankali muna dai shan wahala. Kulli gashi nan dai yau daɗi gobe ba daɗi muna ta je cakuɗa tun daga ɗaya albashin nashi ba na manta 7,000 ne. To a hankali aka ƙara mai ya da 10,000. To a haka yana iya daidai ƙoƙarin shi zai siyo kayan abinci da komai haka ya siyo ga yarinya muna amfani da shi. So ana haka sai suka samu matsala da shi mai makarantar. Lokacin ya ɓoye ya ƙi gayar sai dai in ta ji a gari haka. Ashe lokacin wai an yi graduation ne na makarantar an samu kuɗi to ko shi ya rike kuɗin ko menene sai dai suka samu rigima dai sai aka sallame shi ana. So lokacin kafin mu samu rigimar shi mai makarantar da yake na da gidaje na da hali so to akwai gidaje na shi kawai da haka ma kawai yana ba da su a zauna kyauta. To sai ta buga ya nema shi ma a bashi. So tunda nan yana biyan haya sai aka bashi. To daga inda aka muke din zuwa inda aka bashi din da dan tazara haka kamar ki ce a Kano daga unguwa 3 zuwa Bacirawa haka nisan shi. So muka koma nan da zama gaba ɗaya. To irin gida ne babba haka amma sai aka ba mu boys quarters haka muke zaune a ciki. So muna zaune a ciki to a nan suka samu matsala da mai makarantar. Lokacin har mun dan fara settling haka lokacin an zo ana biyan shi 12,000. So mun dan fara muna jin daɗi ga mu kaɗai tun da can public toilet da rashin lafiya lokacin in tayi na sanyin nan infection. To muka zo muka koma can da zama muna zaune a nan da daɗi ba daɗi
sai suka samu wannan abu a makaranta, aka zo aka sallame shi. To aka sallame shi makaranta yanda za mu yi, ba inda za mu zauna. Ga haya kun saki. Ga haya mun saki, ba inda za mu zauna. Shi kuma mai makaranta ya ce sai ya ban masa gida, ya ce da Allah a mai haƙuri lokacin ya ɗan sami gida. So muka yi wata ɗaya yana ta fafutukan neman wani aikin. To ana haka sai da samun wata private ɗin zai koyar. To a cikin private ɗin sai a wannan kai private din da ya daɗa samu mun yi wata biyu suna ta cewa mu tashi. To a wannan private din da ya samu nan ma to shi ma mutumin yana da irin shi da yake makaranta ce irin corpus ma haka suna zuwa su yi service a makarantar. To sai yana da gida haka da yake saukar da corpus a ciki. So a nan gidan da yake maza ma sun fi yawa da mata. To lokacin bayan da za mu yi sai na ma ya roki a bashi ɗaki. Sai aka bashi ɗaki ɗaya a gidan. To na ma da na je ɗaki ɗaya ne haka, gidan kuma maza ɗaki sun kai 10, duka maza ne. Kuma duka ba musulmai, mu kaɗai ne musulmai a ciki. Sai mata haka su ma duk Kiristan, sai ta abu ƙazanta a gidan. Na gani haka idan in shiga ɗaki in yana a ɗaki. Ga toilet dukkan mu a haɗe. Lokacin akwai wata mace a gidan, na ce mata, na je na same ta, na ce me zai hana tun da sauran maza ne mu je mu dinga wanke toilet. Sai ta ce mun to tunda ta wanke so ɗaya, sai ta ce ba za ta ƙara wankewa ba. To lokacin ni gaskiya bai iya shiga haka ba, ni na ci gaba da wankewa. To lokacin mazan sai ta ce min sun gode yadda nake yi. Ina zaune a ɗaki. Lokacin na yi waya na ce wa yayana ya bani kuɗi zan dinga ɗan sana'a. Ya turan kuɗi nake sai da fiyo wata da lemo minara. To mazan haka da yake naga suna yawan fita suna siyowa a waje. To sai nake sai dawa, sai suke zuwa su sai fiyo wata, su sai lemo kwalba. To anan muna zo, shi kuma yana fita makarantar shi wannan mai gidan. To ana cikin haka na sai da lemo, sai na zo ma sai nake hada da cincin. Sai suka ce Hajiya ki dinga yi mana da cincin mana, saboda in suka da haka a yin wacce tunda duk su suke girki da kansu. To sai na zo na fara cincin din. Ana haka da go kuɗin suka tafi, sai na sai fridge. Sai na zo ya cika mini da ya dau salari na sai fridge. Sai nake sai da pure water da mineral kuma ina cincin. So mun kai shekara ɗaya a nan. Daman mun zo gida ina da cikin yarinya ta biyu. Sai na zo sai na haifi yarinya ta biyu a gidan. Ragowar kaya na duk da basu shiga ba aka aje su a waje, nan duk suka lalace tun da ba gunda za a aje. To a wannan zaman gidan ma haka muke ta ci ba da tunda wai in aka fara aiki lokacin sai an kai wata 3 haka kafin a bada salari. To lokacin ba mu abincin da mu ci. Wa'annan akwai wasu mutane haka maza da in sun je ƙauyen su za su to da irin dankalin Hausa da miye. To lokacin da suka ga halin da muke ciki sai su ce mini in ina so in dinga ɗaukawa ina dafawa babu komai. To su lokacin shi muke dafawa dankalin Hausa. Ga yarinyar can ga ciki. To lokacin haka muke zaune muna ta fama, haka fara biyan shi salari. Mun kai wajen wata nawa a gidan. Ba mu kai shekara ba dai muna wannan. Lokacin da ke fara leman nan da cincin baki. Lokacin bayan na dan dawo, lokacin ban fara ba. To cikin ikon Allah da na tambayi yayana ya tura mun kuɗi na fara leman. To lokacin sai ni nake dan cefa ne haka kafin a fara biyan shi. Da wannan dankalin samu mai da yake suna da electric, ana samun wuta sai su ce mini ga electric, su jono shi ta ciki su bar shi a waje su kulle daki. To anan nake samu in yi girki in bani da gawayi ko kananzir da zan kunna. To sai nake girki a nan. So lokacin na fara sai da lemon da pure water da cincin na dan samu muna cefane mu dan samu mu ci. To akwai wata mata tana sai da provision haka, lokacin da aka fara biyan shi salary sai ya ce in je in karbo bashin kayan abinci. Sai in je gunta in karbo. Na karbo taranta ban wata ranta ta mun wulakanci. Ba a biya ne da wulakancin? Yana biya amma sai wata ya kare yake biya. So yau da gobe tun ba ta yin wulakancin har ta fara. To lokacin ma ta zo ta daina ba mu. To haka muke zaune dai
wata ran dai mu ci wata ran dai ba a ci ba. Haka muke zaune tunda in dai yana da shi ya samo ba ƙarya zai koya yake zai kawo mu ci. To ana haka mun kai wajen wata nawa na haifi yarinya ta biyu. Sai ya ce mini shi ya gaji da bautawa mutane, shi zai je koma wannan ƙauyen da ya kai ni ya je buɗe makaranta. Shi ma ya ci gashin kan shi shi ya gaji. Lokacin hankali na ya tashi, na ce masa ni ya yi haƙuri, ni zan jura a haka mu ci gaba da zama tunda a hankali ana ɗan ƙara mai salari, wata Allah zai iya bashi aikin da ya fi haka. Ni dai ba na so ya koma wannan gari, don Allah kan mu koma. Ya ce shi ina, sai ya koma. Lokacin ya fara bari na sai ya tafi ni kadai a gidan, sai ya tafi yana ta ƙoƙarin yanda zai yi ya buɗe makaranta, ya je da ya banni, ya je da a haka inda sai da fiye watan da abin da shi zan samu dan mana girki ni da yara mu samu mu ci, sai kai sati haka kwana 10 sannan ya dawo. To ana haka wannan sai ce ai lalle sai dai mu koma wannan garin, wannan can cikin ƙauye sai dai mu koma. Ƙauye ne ba ƙaramin ƙauye ba. Yace sai dai mu koma. Na ce masa ya haƙuri, ni mu ci gaba da rayuwa a nan tafi a can, ga yanayin yadda tarbiyyar can take, kusan rabi tsirara suke yawo, kowa shaye-shaye, ba su da tarbiyya, rayuwar da a lalace ga sunan ba dai kyan gani dai ga kai Bahaushe in ka je ka ga kazantar ta yawa. Sai na ce masa ya duba yanayin gara, duk da shi dan can ne dama. Sai na ce masa yaki. Lokacin ya tafi ya je ya buɗe, ba yanda zan yi. Da ya gama ya dawo ce lalle sai dai mu tafi. Ina gani haka na tafi. Muka koma wannan ƙauye, je samu gida haka, da yake su gidajensu haka suke daman ba kamar namu na Hausawa da suke a killace ba. Kawai haka yake akan titi, za a yi shi haka ko falo ko falo, ba ma toilet ne da su ba, sai dai ka tafi bush ka je ka yi daji, ka je ka yi abin da za ka yi. To ko kuma su ɗanke, da yake Hausawan su haka suna ɗan kewayewa da zana ciyawa, da shi suke ɗan kewaye inda za su yi wanka haka, da kuma uzuri. Ya je kai ni wannan wajen da a faffashe haka, kalli irin ko lokaci irin gidan ya shekara da shekaru ba a zauna ba ne. Ya zo ya kai ni gun, na ce masa a nan yanzu za mu zauna, ga mu ga titi daji ba kowa. Na ce masa yanzu a haka za mu zauna a nan? Sai ce min a haka za mu zauna. Masu sauraro, kun ji dai labari da yake dora, duk da dai ita kanta mai bada labarin a cikin yanayi ake da kuma yanayin muryata ta haka yake kamar kuka, amma dai duk da haka a nan zan bar ku da rago abokanan aiki tun da lokaci ya riga ya cin mana, sai dai mu haɗu da ku a shiri na gaba. Ma'assalam.